Salamu alaikum. A'a. Salamu alaikum Hajiya. Amu alaikum assalam. Bako na yi ne yanzu. Alhamdulillah. Ai na da cikin fita. Baba karami. Hajiya. Lafiya? Lafiya kenan. Hajiya kullum ina ga miki da tunan baki ji. Kin kike fahimce ni ki fahimci abin da nake ga miki ba? Wallahi ki yayi kanki. Yanzu jiya karfe 10 na dare na sauko na shiga daki. Na ga garjeje kato ana suna hira, kina ci kina bacci. Ki yayi kanki ba Hajiya. Wallahi kin tsoron Allah. Wannan abun fa yayi ki fara kai ni kwano na ga miki. In ba ta wallahi mu je hizba da ki. Allah baka ki hizba. Na ga miki wannan zancen. Dakata ta nan ka zo? Hizba kuma? Ai hizba mu ne jiya mu ne gobe a hizba. Kai wallahi tallahi idan baka ba. Dama kar abin da muke a ce ga shi ga hauka. Ku shigo. Ni ina ga miki tsoron Allah wallahi. Idan ba baba karami in baka daure ni ba ni zan daure ka. Wai kina ga korto idan maki abu ne ki hake to koleranki. A to ni dai na ga. Ba zan zo ko cikin dare ake. Suna shigowa nan sa dare. Allah ya miki baccin ka je ka ƙara. Allah ki tsoron Allah. Wallahi tallahi ta zuba maka. Koleranki dai ba zan da kortancin ba koleranki. Wallahi in rangada ihu in ce ga kwanto ya shigo min ɗaki ba shiri hukuma ta raba mana gida. Sai da. Kai ne kenan. Wallahi ne sai da. Yayi na zo haka. Wallahi zan je gidan anti na ne anan kawai na sha kwana sai na ganka ina ta sauri. Sai na gode sosai. Sosai. Da mai na mutumin. Wallahi ba mu haɗu da shi ba. Amma dai na san zai zo nan wajen. Zai zo nan Allah. Amma ina ni da gaisuwa. Sai na dawo. Wato na rin sai da gaskiya tana da hankali sosai. Da dukkanin matan unguwanni kusan ta fi su nutsuwa. Ko da yaushe za a ganta da tarbinta a hannu. Mu ga wata a gidanmu duk ta ishe mu. Allah kyau. Kai. Abokina aka yi ne. Normal wallahi ake ciki. Kada a ce tare kuke. Dawa. Sai da mana. Ni kaɗai nake da na je wajen wani yannan Umar ne na je na dawo ne. Sai na hango ka sai na biyo ta nan na ce na zo mu gaisa. Wato gaskiya abokina ko kai sa rashi. Allah sai da tana da nutsuwa sosai ma kuwa. Allah kai sa sosai. An zan gaya ma ne sa. Saboda lokacin da je gidansu muka yi maganganu da ita wanda har na je mata da ƙananan kaya take ce min ya za ka zo da ƙananan kaya kamata ka sa kaya irin na mutane ka shigar kamala ka zo gurin ana sai ta ƙara shiga cikin zukatan zuciya gaskiya ko ni sai na ji ina ƙaunar ta har Allah a cikin raina to wannan shine dalilin abubuwan da yasa ni kuma in bacci nake ma sai ne mafarkin ta ina tunanin ta a zuciya wai abin har ya kai haka kai sai in kafa ta fa a mafarki ruza ta ce ta wuce ka Allah kai barani amin kai barani amin wai ake ciki zan gangara gida ko ni ma yanzu zan tashi dama ina zo ma ne dan huta dan muke ma na hango kama to shikenan abokina ki da dukkanin abin da kike yi rayuwar ki tana ni ko da ma ina son yin magana da ke to ina jin ki kin san gab a cikin kawaye da kuma wanda suke zuwa gurin babu wacce nake jin daɗin mu'amala da ita sama da ke Ni ma haka ai. sai dai kash matsala guda ɗaya wannan da kikin yayan nahi shine kawai matsala ta Kin ga dakata. Bai san abin da nake ba kuma ba zai taɓa sanin abin da nake ba. kin ga bana so ya zo ya dinga bamu matsala a tafiyar mu Kin ga dai ki bari yanzu yaushe za mu haɗu. gobe misalin karfe 8 To insha Allah gobe da wurwuri za ki gani. kar ki zo ki bani matsala Baki da matsala ina yi. Baki matsala. Salamatu. yau ke ce yau ki nazari wasu iya kuna ji na kun san me yasa da na kira ga baki kun tara ku sai ka faɗa to na kira ku ne ba don komai ba na samu dan wani information da sako lalle yau za a iya zuwa kemis din abinci a cikin kemis kuna ji na ko kuna ji yasa ban kira master na kira ku master yayi nisa ta tafi soka
na so ku je shago dole kar ku san a duba wanda ya danganci dross ne mu samu problem kuna ji ko duk kwashe su ku ga su ne gefe ku zuba su a ciki kuna ji na ko kana ji na ko ina ji sosai na san kai ne mai taurin kai mai shirme da shirita kai sauri ban fita musu kana ji ko to na ka ku sauri ku duka kwashe nan ku share ku abin kai kuma sai kai kan ma ka zauna a kemis ka tafi can gurin Musa shagon Musa yau ba zan zauna a kemis ba ka ga to can kemis din Musa ka ga Musa lalle shi ma ka kwashe komai da kayan sa za a zuwa bincike shagon sa kana ji na ko kuna ji na ko ka ji za ka tayi ku sauri dabban su lokacin za su zuwa a yanzu amma ne ban fito kemis an ka fito ka zauna a kemis din kai okay to ba kuma ka tafi shagon Musa wai ya lai uga mu ringa jin tsoron su ne wai don ubanka ka san su wai ka san hukumar don ubanka da ni da kai don ubanka shi ne ma ku kuma an gaya mana hukuma kana magana yana marika ka san wace hukumar don ubanka na shiga hannu do wannan abin da kake ce ka kai da cinsa don ubanka sai ka koma ne ka san ba kai ba don ubanka na shiga hannu mu tafi ɗayan mata zo a zuban mata da na umbalo uwaka a gida kake kai ku sani ba to mai gida to shikenan ai sauri ba a kwashe da wuri kaji yau ku sauri yaro zai ja mun jarfa gurin abin nan Allah ba ana yan rayuwa a hankali da zai gusa mun baje wasu iyaye mata kuna ba da Zuli a yanzu na ga ta shigo Zuli ni bai iya ɗanɗana ba sai suga yi yawa ko ne kada roki ya shi ya su ya aka yi ki fa ba ki rago da taɓa ha ba da Allah kullum rai ba daɗi to me ya faru kuma Mummy kin ga ɗazu da lokacin da kika fita shine a ya shigo cikin gida ba kalan cin mutuncin da biyan ba wace wani yake ban da tarbiya ke ma baki da tarbiya. Aha. Yo ai ko ubansa bai sai ya hana ki shigo da kato cikin gidan nan ba. Na garan nan a gaban ubansa nace da saurayin naki ya shigo har ciki ku zauna ku yi zance. Me yasa shi bai hana ba? Sai shi cakuri cici kwambanci? To kwantar da hankalinki. Duk wanda kika ga dama ki shigo da shi gidan nan. Idan kin ga wani bai shigo gidan nan ba, duk wanda muke so bai shigo gidan nan ba, to an raba an ba mu fagacin mu. Ha? Da gaskiya Mummy na ga da gaskiya mun fa gaskiya Mummy. Nace ki kwantar da hankalinki. Daga shi har uban nasa, me yawo da wannan dan gemu nashi, shi gemun bai cika ba. Gashi nan dai shi ba cikakke ba shi ba ragagge ba. Ni wannan gemu ma ban san me zan ce masa ba ko na dan bunsuru zan ce ne. Ba za ki dariya ba? Yana ina. Mummy tayi. To kyale shi tashi je ki daki. Tashi na ma fasa ki ji dan kowa ya sha haka tashi je ki. An bata miki rai. Ina za ki je kuma? Gidan kwata. Ina wacce ta zo kuma? To ita ce ta zo kin ga Mummy ma ɗazu da ta shigo kallon banza ya dinga yi mata. Ba na abu bane bakin ciki ne ya ganki da fyallan kawaye. Kin ji ko? Ya fi so irin ka ganin ki da jakan unguwanni ya suna ɗauro zani ta nan suna rataye mayafi ta nan. Kyale su kin ji ko? Tashi je. Ana tura min kuɗin da ni fa ba za su yi shi. To zan tura miki tashi je. Allah wani. Kin ga sai kin ga. Ai na so. Bye. Yarinyar nan kwaya tak a duniya sun sa mai ido sun sa mata ido to na ila fi ƙwarashi ne kowa ta bi shi alaikum. Salam. Alamin. Sai da. Yau kai ne a kofar mu ta baya? Wallahi ni ne.
Ka san na duba ta gaba sai na yi tunanin su to maybe kana ta baya. Wallahi ya gida tun. Ya aiki. Alhamdulillah su ma. Wallahi lafiyan su ƙalau. Kin yi mamakin gani na gidan ku ko? Wallahi Allah ya sa dai ba laifi ne ba. A'a ba wani laifi da kike. Ake ba ki laifi. Ya gari? Wallahi lafiya alhamdulillah. Sai da gaskiya ba wani abu ne kawai. Gaskiyar lamari na taya abokina farin cikin samun. Domin kuwa a kan anguwan nan baki ɗaya babu wacce mutum mai hankali wadda ta kai ke nutsuwa da kuma tarbiyya. Domin na auna da ma'aunina na gani. Wannan dalilin shi ne ya sa na zo gare ki domin faɗa miki abin da yake raina bisa. Ina so ni ma ki lalubo mini daga cikin ƙawayen da kuke makaranta da su. Mace mai nutsuwa da tarbiyya kamar ki yadda take. Domin ni ma ta kasance budurwata kuma matar aure na kamar yadda abokina zai aure. Kin ga abin alfahari ne a ce matar da abokina zai aura aminiya ni ma a ce zan auri ƙawarta. Kin ga wannan abin yayi matching sosai. Wannan shi ne dalilin da ya bani. To babban aiki. Kalan da ka siffanta insha Allah zan yi ƙoƙari dai iya bakin ƙoƙari na zan maka ƙoƙarin Allah ya yarda. Wannan ba zai zama matsala ba insha Allah. Gaskiya na yi farin ciki sosai da gani. Na gode sosai wanda har ka zo ka nemi shawara na haka. Ai ni ne da godiya na yi matuƙar farin ciki wallahi. Allah ya saka da alkhairi to ba damuwa. To ba damuwa a gaishe da mutanen gida. Abin da na ce mu shigo ciki. Tunda har ka ce kana son gani na san magana ce mai muhimmanci. Shi yasa na ce mu shigo daga ciki saboda komai na son sirri. Allah ya sa dai lafiya. A lafiya. Alhamdulillah. A dama abin da yake tafi da ni saboda yaran nan da suke cikin gidan nan na ba sa kyauta. Suna zubar maka da mutunci hakan kuma bai dace ba. Sai muka tattauna ni da abokina sai na ce to ya kamata in dau mataki sai ya dakatar da ni shi abokin nawa. Sai na ce to lalle zan zo dai in same ka in gaya ma ya kamata ka yi haƙuri ma kawai mu tattara kayan mu ka bar gidan nan kawai. Rayuwa kenan. Yaro ne. To abin da nake so da ku wannan maganganun da ka zo da shi ba na son ma na ƙara jin makamancinsa. Ba na son na ƙara jin makamancinsa idan ma kai da abokin ka tattauna kan wannan maganar to daga yau ba na son na ƙara jin makamancinsa. Wa'annan bayan Allah da Allah haɗan da su Allah ya fi ni sanin me yasa haɗan da su kaddara na kenan kuma ina ta addu'a kullum Allah ubangiji ya bani iko cin jarabawa. Wannan hanyar da suka bi hanya ce wadda ba ta kullewa amma a yanzu ba za su gane ba. Abin da nake so da ku kwantar da hankalinku ko ina raye ko ba na raye wata rana insha Allah sai sun gane gaskiya gaskiya ne sun bi ta. Kuma wannan hanyar da suka bi ba za su gane cewa hanyar ba ta kullewa ba sai sun je ƙarshe sun ga babu hanya na rufe za su juyo. Kuma in Allah ya yarda ina addu'a ko ba jima ko ba na raye sai ka tuna wannan zancen da muka yanzu sai sun je sun kure hanyar sun dawo sun gane cewa ba hanya bace madaidaiciya sun dawo sun shiryu. Idan kuma ina raye in Allah ya yarda a gaban ku sai sun je hanyar ta rufe sun juyo a gaban ku sun kyana sunan uba. Gaskiya ne. Insha Allah. Gaskiya ne. Daman abin da babba ya hango yaro ko ya taka tsani balle ne ya hango shi. So na ji daɗin wannan bacin naka da kai. To babu damuwa. Ba komai. Ni ma na ji daɗi. Ai duk wannan abubuwan da kuke yi ai ba kiyaya bace ai soyayya ce. Gaskiya ne. Ba kwa jin daɗin abin da ake mini. To ni ko abin da nake ɗauka jarabawa ce kaddara na kenan. Gaskiya. Jarabawa ce kuma ina addu'a Allah bani iko cin jarabawa. Amin. Insha Allah. Na barka lafiya. Ga da mutanen gida. Yau a gaishe su. A gaishe su. Ki daina dukkanin abin da kike yi. Rayuwar ki tana cikin garari. Zuli, na mumi. A'a, yawwa to ko kufa. Ina ganin lokaci na ja buku abin nan gama shiri ba. To, yanzu sai tafiya kenan ko? To, dan Allah dan Annabi ki rinka kula min da ita ke kin dan fita hankali kin ji ko? Zuli, dan Allah dan Annabi ki rinka nutsuwa kin ji ko? In aka je can kin ga dai ba gida bane ba. Ba zan iya kokawa a can ba kafin in je na rantse da Allah an miki abin da za a yi miki kin ji ko? Insha Allah ba a kiyaye a kula. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. A'a. Mu je in taka muku. A'a.
To shikenan tunda kin fasa mu koma. To kin san zaki tafi ki bani kika ce zaki tafiya? Ba sai ki koma ba. Rayuwar ki tana cikin garari. Kai da na ɗora tukunya na hura wuta na ɗora tukunya ina jiran dawowarka mu ɗora abinci fi sabilillahi mai gida zaka samu busasshen tumatir. Ni yanzu kaga da nayi aure na kaga sadaki na komai na da laifi na da dukkan wani abu da na hidima aure da motoci da komai ni na kirkirar wa kaina na tsaya ne bikin. Khadija tana da ilimi ga kokarin ibada ka yi hakuri ka saki Khadija yan aure. Sani? Khadija. Haka cin amana ta yawaita dama. Wai me yake faruwa ne? Gida ne ga baki da an cinye wancan atata. Da tumshi kaina. An baka hauka ce fa. Ban gane me kake faɗa ba. Magana dai ga ta nan dai akan in kika gana kai dare ki rufe kofar. Ba inda za ka fita wallahi. Kina matar aure ba sai ki ɗauki ki kira ni ba. Idan na ga sai da baki je amma ko ban yadda ba ki ɗauki kafa ki. A kawai ya ci banza. To ya zan je su haura su kashe. A kashe shi fa. Kin yaushe za su yanke. Kaga da safin na tashin sa tana haka nan zan fita ko sallama mai ba. Ina dawowa tana sallah. Tsakiyar dare 3 na tashi yan gari na tana sallah. To wallahi abin da ya fara damuwa. Me kace? Ba auren ba. Kishiya ka san kishiya ba abur so bane baka san da me za ta shigo ba. Ba auren ba. Ka ɗauki mahaukaciya ka kawo. Mai tsoron a mutu shine ga amfani fa. Ni ma ina da baki daga Ghana. Baki daga ina? Ku kalli shirin ba auren ba. An gina shi ne don faɗakarwa, ilmantarwa, kuma da nishaɗantarwa. Gyara kayanka baya zamo sauke mu raba. Hausawa suka ce ba auren ba, zaman auren. Allah dai isa namun gaskiya ba irin jiya bane. Bane jiya ka ji kashushuwa. Bagajiya ina sharan nan. Na ba almajirai sun zubar da ita. Ba na so kana tsaye da ni. Menene kake so ka ce? Akwai alaka tsakanin da ita. Allah Da kai da sharan. dan ba akwai alaka ba Allah ya dine mu. Menene mai jira kauri? Abinci ne kika dora yake kauri haka? Faɗi magana ka kawai kai tsaye. Da kika ganni nan kullum kokari na fafutuka ta in haɗa lefe. Kai tafin Production Kano ke gabatar muku da wannan sabon shiri ba auren ba. Jiya ce maman Aisha ta je gida ta same ni take gaya min kina cikin wahala. To what nonsense na ji? An yi magana a ƙara zuwa hayi na menene? Dole ta ɗauki mataki. Na farko ƙawayenta, sannan abu na biyu akwai ta tsohuwar take zuwa da kullum magunguna. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Ba auren ba. Wai kai sani tsaya. Wai wannan matar taka wai tana godewa Allah. Da bar makunya an ce da bori ake nan ni dai ta da hauka ma na Ana fama min wani ciwo ne da ke cikin zuciya. billahi lazi akwai sabon gidan mahaukata da aka gina ai ma rubutun take ko ta allura mahaukata. Story and screenplay Zaharaddini Danfalke. Producer Khadija Salihu Yola. Executive producer Usman A. Sa'ad. Continuity Nura Tage. Directors Sani A. Kaita and Kamsu Sumati. Za ku same shi a YouTube channel namu mai suna Kaita Arewa TV a duk ranar Lahadi da misalin karfe 8 na dare. Ba auren ba. Gobe na soyayya gashi a hannun ke fara. Lafiya? Ta ina so in gaya maka matsalar. Munafukai ne kawai. Tanko, Na karmami. Tanko ka mutu kawai. Ta hanyar da biyo ma yadda ya can na zan iya koma ya bi ta bayan burtani. Ana malam ka tsaya lafiya na a. Gawan wuka. Dai aka ce ballaga za a wannan gari. Tsabar iya magana da kalamai masu daɗi. Babu wata mace da ta kai ki sura da zubi. Nan ana kiɗan gangi. Can ƴan canin sai su masa jiri kenan. Ko ada. Yanzu kina ji? Gobe karfe ne za ki zo. Tanko, danka mata katako a kafaɗa. Tanko, danka mata mahari. Ya kamata a zo a yau matasa ɗan soyayya gurin jin daɗi da huta da dandali. Yanzu kin daina sona dan kin kawo in su renin hankali. Wani daɗi nake ji kamar na yi buɗa. Ki gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da bai tsinka miki mari ba. Kai ana murna baƙo ya tafi ashe shege na bayan gari. Wasu kayan sai amali ko na ce da ku ‘ya'yansa. Wallahi Allah tsagera a kanwata nake kallon. Ballagaza, ballagaza, ballagaza. Season 2. Ni za ki sa mai gari ya kora? Kai mana. Da iskanci na bai yi ma rana ba kenan. A in ke za ki iya sa mai gari ya kore ni. Billahi la ilaha illa huwa yarinyar nan. Shin to sai ka ji abin da zan so. Gaskiya wannan ba muhalli na bane kuma. Yarinya man kaza. Ai da Alhaji da ɗansa sun zo hannu kirif. Yana kamo shi aka cika kwala he Lagos. Allah ya yarda. Aro, jama'a, me za su yi maka jama'a? Ƙayataccen kamfanin nan mai suna Kowa Ya Bi Film Production su suka yi tsayin daka kuma suka jajirce don kawo muku wannan sabon shiri mai suna Ballagaza Season 2. Sai ita wani gandan da ke ka ce asara. Ina za ki je?
Idan ku zan je gurin ma'aikinka an ban sako in bashi. Ina ta lafiya na ga kina cikin farin ciki sai waka kike ina daga ɗaki ina jin. Yanzu misali wanda je Faransa ya je an zai ce maka alo sai ce maka aiwa. Sai na zo. Ya za ka shiga cikin damuwa mai gida shine bambancin zaman kasuwa da kuma zaman cikin gida. Ai da matsalan ya faru ka garzayo gida ne saboda mu ma mata ba kullum muke yin ba daidai ba mai gida. Kamar ni Tanko na Audi sai ne shawara. Ban san me yake nufi da haka ba. Da shi ma tira shi ake a cikin gidansu. Abu na biyu, billahi lazi hajiya ba shi da inda zai iya ajiye ki. Labari tsarawa Sani Ekaita, ɗaukan nauyi Ali Muhammad kowa ya bi, mashirin shirin Adali Mulnayin ba da umarni baban nan Suleiman One-Boy Ballagaza Season 2. Ki daina dukkanin abin da kike yi, rayuwar ki tana cikin haɗari. Ki daina dukkanin abin da kike yi, rayuwar ki tana cikin garari. Menene haka? Ki daina haka, rayuwarki tana cikin haɗari. Ya kamata ki daina, ya kamata ki gane, rayuwarki akwai da na sani. Kin raina wancan baki kyala waccan ba, kowa idan ya faɗi baki ji, baki ganin girman kowa a layi, baki ganin mutuncin kowa a layi. Ki zagi wancan, ki doki wancan, ki ɓata ‘ya'ya na gari. Yar yau, yar